Alin Fatima zan mai yabo, ku ɗan taimaka ku amsa yabo. Azali bai taɓa saɓawa Allah ba, aminci ga wanda Allah mai irinsa ba za yayyo ba, aminci su ƙara tabbatuwa ga wanda Allah yake ta yaba. Ya Rabbana bana aran damar ka nima raira mai yabo. Kaibar salama ala wujar Allah mai sare kan arina abadar salama ala sai